Da fatan kuna lafiya. Jama'a, zan so in amfani da wannan dama in nuna mana yadda za mu haɗa duk wani design da muke so mu zana da kanmu ba tare da wani ya zana mana ko mun je mun biya kuɗi kafe an zana mana ba. Kamar logo haka da kake so kai amfani da shi akan channel ɗinka, ko dai wani bidiyo naka da kake shooting haka da sauransu. Zan yi amfani da wannan dama saboda jama'a wanda suke so su yi irin wannan abu, ba wai dan na fi kowa iyawa ba ko wani abu, kawai dai zan so wanda ba su iya ba su ma su ƙaru. Na gode. Da farko za mu je cikin application ɗin. Application ɗin shine za ku je cikin Play Store ku ɗauko Pixel Lab. Ga shi nan zan dangwala kan shi, ni ina da shi. Pixel Lab zai buɗe maka kamar haka. Bayan ya buɗe maka kamar haka, bana kake so ka zana ko kuma wani business naka da kake so ka tallata, da kake so ka sa mai duk wani design a cikin shi, a jikin shi haka wanda kowa zai gane, ko kuma logo kake so ka zana. Da farko dai za mu yi amfani da wannan dama mu zana kamar logo haka ƙarami saboda kowa ya gani. Za ka zo cikin wannan abu da yake da guda biyu, sai ka dangwala kan shi, zai nuna ma haka. Bayan nuna ma haka, za ka zaɓo hoton da kake so ka sa a wajen. Misali ba hoto nake son in yi amfani da shi ba, ina so in haɗa logon ne kawai, sai in zo in danna shape ɗin nan, sai ka danna nan. Bayan ka danna, kana son ka yi amfani da shi a haka yanda yake, ko kuma kana so ka ɗan canza mai launi yayi circle, ko kuma ka fi son shi a haka. Duk yanda dai kake son ka juya shi za ka iya juya shi. Misali ina son shi yayi circle. Bayan yayi circle haka, in kuma kana son wani design ɗin again a jikin logo naka, za ka kuma zuwa ka yi haka. Sai ka zo wannan gun za ka ja wanda yake a ƙarshe ɗin nan, sai ka jawo shi haka. Za a ga wani baƙin layi na fitowa a gefe. Idan baƙin layin ya fito, duk yanda kake son shi, kana son shi da girma ne ko kuma kana son shi kaɗan, za ka daidaita abunka yanda dai kake so yayi kyau. Idan ma bai ba, nan ma za ka jawo shi ka disashe shi. In kuma ka ga ya haka yanda kowa zai gani, sai ka bar shi. In ma kalan shi bai ma ba, za ka iya canjawa. Blue kake so ko yellow ne ko baƙi, duk dai kalan da kake so. In ma babu shi a cikin waɗannan jerin kalolin, za ka iya danna wannan plus ɗin, sai ka zaɓi kalar da kake so ka yi design. To bayan mun yi design haka, shikenan ka yi design ɗin logo da kake so, sai ka danna wannan good ɗin. Bayan ka danna wannan good ɗin, sai ka kuma zuwa ka danna cikin wannan shape ɗin. Bayan ka danna, zai kuma kawo ma wani shape ɗin daban. Shi ma sai ka zo ka mai da shi cikin circle ɗin. Bayan ka mai da shi cikin circle ɗin, za ka ga sun zo iri ɗaya da wannan. Sai ka dangwala, sai ka mai da shi babba. Bayan ka mai da shi babba, shi ma wannan sai ka zo ka sa shi a tsakiya. Bayan ka sa shi a tsakiya, sai ka zo wajen edit ɗin. Bayan ka shiga edit ɗin, shi ma sai ka ja mai wannan layin da zai bambanta su tsakanin shi da wancan, sai ka zo ka yi haka. Sa shi daidai inda kake so ya tsaya. Bayan ka sa shi daidai inda kake so ya tsaya, shi ma in kana son kalar ta canja, za ka iya zuwa ka sa yellow ko blue haka. Kun gani na yi shi haka, ya bambanta tsakanin shi da babban. Bayan ka yi haka, in kana so ka sa hoto ne a tsakiya ko kuma wani abu, duk dai za ka iya ɗaukowa ka sa. Sai mu zo mu ce sunan channel ɗina Anas Artwork. Zan yi typing ɗin Anas Artwork, sai in sa shi ku ga yanda zai kasance.
Bayan na sa shi zan jawo shi haka zuwa nan wajen, sai in canja mai kalo ɗin da nake so. Haka zo ka zaɓi kalo. Bayan ka zaɓi kalo baƙi kake so ko yellow ko blue da dai sauransu. Duk wanda ka ga bai ma ba za ka iya zuwa ka canja ka sa wanda kake so. Misali, sai in sa wannan ko in sa baƙi, sai in yi good. Sai ka zo ka shiga cikin wannan font ɗin, sai ka zaɓi font ɗin da kake so. Ka danna OK, za ka ga sunan ya canja. Sannan sai ka zo ka shiga size. Bayan ka shiga size za ka ƙara mai girma yanda kake so. Bayan ka ƙara mai girma, kana so ka sa shi cikin tsakankanin waɗannan circle ɗin da kai guda biyu. Bayan ka yi circle ɗin nan guda biyu sai ka zo ka danna nan cikin wannan mai abu mai ABC na ABC sai ka danna. Bayan ka danna kana so ya lanƙwasa ne haka. Duk yanda kake so ya lanƙwasa zai lanƙwasa ma. Sannan kai za ka zo ka daidaita shi cikin gurin. Duk yanda kake so ya zauna zai zauna. In ka ga rubutun ya girma sai ka tafi can cikin size ɗin nan. Sai ka rage mai girma to zai shiga ciki ya zauna daidai yanda kake so. In hakan ma bai ba za ka shigo cikin nan line space ɗin nan na line. Ko ka ƙara ko ka rage. Duk yanda kake so haka za ka yi mai. Ka danna nan. Kuna gani? Kun ga yanda na sa shi ko? In kuma hakan ya haɗe da yawa za ka zo ka samu ka daɗa spacing ɗin shi ta nan. In ka yi spacing ɗin shi sai ka koma ka shiga abu mai ABCD sai ka daɗa lanƙwasa shi. Duk inda kake so zai shiga ya zauna. Da fatan masu kallo za su gani kuma su amfana kuma su ma su yi kamar yanda nake nuna muku haka. Da Allah muna roƙon ku wanda ya zo zuwan farko don Allah ya daure ya danna mana subscribe kuma ya danna alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora saƙo zai iso gare shi da wurwuri. Mun gode.